Allah dan annabi na zo ne kaga da ka ta kuma ka zo ka ce na sani har abada cewa dukkanin wata magana da zai iya gaya miki bai zama lallai a ce za ki iya tsaya ki saurare ta amma dan Allah ina roƙon ki dan bani da in dan yi miki wani bayani akan kuskuren da na aikata a baya na san cewa na aikata babban kuskure ba dan ƙarami amma dan Allah dan annabi ki yafe wallahi sai ya san ki nake tun daga lokacin da Alaisu wannan abin ya faru ga baki ɗaya dukkanin mutuwa ta ƙare kullum mafarkin ke yake ina tunanin ki dan Allah na sunkuya da dukkanin gwiwoyi na a ƙasa ina roƙon ki da ki yafe mu sannan za ki iya min dukkanin hukuncin da kika ga dama a kan abin da na yi amma wallahi yanzu da gaske nake na yi nadama na yi a cikin ki yi haƙuri ki yafe mu don Allah ki da ainihin so mu zaune yanzu babu abin da za ka ci sai da kuma mace ta haka mai yanzu da za ka da wanda sai mai yi haƙuri haƙurin me ka so ka bani wallahi sarayya na canza daga yanzu da kika sani yanzu na zama mutum ne na so da ke domin ki zama fitila a gare ni ina roƙon ki dan Allah dan Annabi ƙara bani wannan dama a kafin ki domin goge dukkanin kurakuran da na aikata miki a baya ina roƙon ki dan Allah ki nuna kuwa dan Allah babu wata abuwa kuma da zan iya maka to